Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon shirin suna labarin wasannin Barcelona zalla. Za ku da cewa Hans Flick ya yi barazanar yin murabus daga mukaminsa na kwacin Barcelona idan har kungiyar bata siyo wani babban dan wasan gaba ba a watan nan ko kuma a ƙarshen wasan kaka ta bana. 'Yan wasan gefen da Barcelona take sha'awar ɗauka su ne Raphinho da Luis Diaz, dan wasa irin su Son da ma Rashford. Kungiyar ta fara tattabar su. Za ku kara jin cewa club din Barcelona ya bayar da tayin sai da gabe din sanya tufafin Lionel Messi akan dala 350 da duk mai bukata. Za ku kara jin cewa a halin dai yanzu Barcelona ba ta da sha'awar siyar da Balde, wanda kwantaragin shi har zuwa watan Yuli na 2028. Sai dai PSG tana da yakinin cewa za ta taya Balde akan miliyan 80 zuwa 70. Kudin zai sanya Barcelona da sauri ta amince ta sanda tunaninta ta amince da tayin PSG. PSG na ganin Balde a matsayin wanda zai maye mata gurbin Nuni Mendy, wanda ake sa ran zai bar PSG nan ba da jimawa ba. Za ku kara jin cewa lokacin da Gabi ya sama mummunan rauni a gwiwarsa, shugaban Real Madrid Perez ya tura ma Gabi sakon karta kwana, inda ya yi masa sakon samun sauki. Bayan kammala wasan jiya, Gabi ya je ya gana da Perez kuma ya masa godiya bisa karamcin da ya nuna masa a lokacin da ba shi da lafiya. Kolan Barcelona Sazinzini ba zai fafata wasan Villarreal da Barcelona ba Copa del na wannan makon ba, sakamakon wasan da suka yi na jan katin aka ba shi da Real Madrid shekaran jiya. Araujo ya gaya ma wa'insu daga cikin abokan wasansa yana so ya bar Barcelona. Dalili shine saboda baya samun lokacin buga wasa, kuma baya ganin zai sama dama yanzu. Da tafiyar Martinez yanzu zai dinga samun dama. Abokan wasansa da dama sun gaya ma ba sa so ya tafi saboda zai ba kungiyar gudunmawa sosai. 'Yan ukun gaban Barcelona a wannan kakar, Emil kwallayen shi 8 ya bada taimako 12 a wasa 23. Lewandowski kwallayen shi 26 ya bada taimako 3 a cikin wasa 27. Raphinha kwallaye 19 taimako 11 a cikin wasa 27. Daga nan ne muka kawo ƙarshen labarin wasannin mu na yau. A biyu a cikin wannan channel ta labarin wasannin Barcelona zalla. Za ku dinga samun labarin wasanni akai-akai. A yi subscriber sannan a danna ƙararrawar sanarwa. A duk da muka ɗaura za a dinga sanar da ku. Mun gode sosai da zaɓen wannan channel ɗin nan tamu ta labarin wasannin Barcelona zalla. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a labarin wasanni na gaba.